To za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Mun tsaya a wannan command group na text. To akwai textbook. Textbook menene amfanin shi yanzu za mu gani. Shi textbook zai baka dama ne ka sa wani rubutu wanda har za ka yi kala, maybe muhimmin labari ne kake so ka bayar daga gefe, irin musamman jarida sun fi irin wannan. To a nan kana clicking din shi zai baka different format da za ka yi amfani da shi wurin yi mashi ado. Akwai nan za ka canza mai textbook style, za ka canza mai style. Nan sannan nan ma inda za ka zaɓi kalan da kake so ne duk a nan. Sannan again za ka yi mai filling, shape fill, fari za ka sa mai ko baki. Sannan changing shape ɗin. Yanzu kamar misali rectangle ne, in kana so ka mai da shi kamar wannan kun ga yanda ya koma. Ya koma in cone size. Bari mu bar shi a rectangle size ɗinsa. Yana rectangle size. Sannan za ka iya mai ado again. Bari in canza kala saboda a ga abubuwan da ake yi sosai. Za ka iya canza mishi kala, wai design kai, ka mai da shi 3D. Na bari in mai da shi can side. Ba zai koma ba. Ok, yana koma. Ta yanda za ku fi gani. Ga yanzu muna canza mai direction. Still wannan color is not sharp. Bari in canza magani wani kala zan sa. Ga yana canza kala. Duk shape ɗin da ka sa zai koma irin wannan shape ɗin. Wannan 3 dimensional ne. Wannan kuma za ka yi moving ɗin shi around ne. Nan za ka sa mishi shadow. Ga irin shadow ɗin da ya danganta. Sai mutum ya ɗauki wanda ya fi mishi. To sannan sai akwai quick part. Sannan akwai a word art. A word art shi kuma in ka yi rubutu ko kuma zai baka chance da ka yi clicking akan shi. Why ba time ballantana na rubuta meaningful text. Gashi nan zai ta baka different kind of word art. Bari mu cire fill ɗin color ɗin. Shape fill ya koma normal fari. Shape fill. Gashi nan dai kun ga yanda yake. Bari in sake canza ɗauko wani word art. Ok, shi wannan kun ga yanda ya zo. Aka canza shi. A futa yake ba zai janye ba. Amma ba da na rubuta shi a ƙasa da ya zo na to. Amma mafi mahimmanci kun ga amfanin word art kenan. Sannan sai next mu tafi akwai equations, akwai signature. Equation ga sunan different kind of equation, mathematical equation wanda babu su kamar su delta, ga e nan, ga su union musamman kana dealing with maths. Wannan probability kenan. Ga sunan da yawa dai. Maths or plus or minus, greater than or equal to. Sunan different kind of science wanda mutum yake so ya ɗauka. Ga wannan physics da wannan limits ne na maths. Sai mutum sai ka ɗauki design ɗin da kake so ka sa. Akwai symbols. Symbols su kuma gashi kun ga farko a nan zai baka waɗannan. Musamman irin copyright symbol ko kuma na register symbol, alpha, beta, theta, pi duk gasa a nan wurin. Sannan akwai more symbol. More symbols ɗin nan shine zai baka dama ka choosing. Za ka iya sama mai ka zaɓa daga ciki. Akwai Arabic, akwai Greek, akwai ga sunan dai depending da wanda mutum yake so ya zaɓa. Bari mu searching Arabic muga
zai ba mu Arabic. Arabic. Oh babu, akwai Arabic ne amma I can't find it. Maybe sai mun yi scrolling. To, bari dai mu bar shi haka. Ban gane shi ba amma tabbas akwai shi. Ina ga daga ƙarshe daga wannan mun gama da insert button, sai mun haɗa a next video wanda za mu shiga page layout. Daga page layout ba tsallaka saura. Mun gode, sai mun haɗa a next video.